bayan da muka gama bayanan iddar matar aure wadda aka sadu da ita da wadda ba a sadu da ita ba, da matar aure wadda take haila da wadda ba ta yi, da matar aure wadda aka mutu da wadda aka saki, da duk waɗannan sai kuma hukuncin matar da aka sadu da ita akan shubuha ko kuma akan shegantaka. Shubuha ita ce ana kwatanta misali da cewa mutum ne ya yi tafiya sai ya bar matar shi, ita kuma sai wani uzuri ya taso mata wanda sai ta bar gidan, kamar bayanan da muka yi a kwanaki cewa ta iya mijinta ya san cewa shi matafiyi ne, sai ba ta izinin to duk sanda wata larura ta kama na ki fita daga gidan nan ko ki je wani guri, to na baki amanar Allah a hannunki, ya halatta kya iya fita. A ce sai uwarta ba lafiya tana asibiti aka ce ta je ta jiyarta, ashe tana da garsame miyar kanwa, sai ta kira kanwarta ta zo ta kwana akan gadonta. Shikenan shi kuma mai gida ya dawo daga tafiya, yana zuwa ya fada kan gado, sai kwanta da wannan kanwar yana tunanin cewa matar shi ce, ita kuma da ta ji sai ta yi shiru. Misali, wannan hukunci ne malamai suke kwatantawa don a iya kawo misalai. Shi yasa an aka zo karantar da ilimi jama'a, tsayawa ake a natsu, ba wani abin jin kunya, a tsaya a bayyana. Yanzu kamar mata da suke karantar da biology, za ki ga mata a secondary school ko a university tana karantar da ku biology, ba abin da za ta ji kunya, za ta yi ta gaya muku abubuwa, wata ma ta fito da bangaren jikinta tana nuna muku saboda iskanci. To in kuwa 'yan boko za su yi haka, ban ga dalilin da ba za a tsaya a gaya mutane shari'ar musulunci, a tsaya a karantar da mutane tsaf su fahimci shari'a. Ku matan aka karantar da ku, nan gaba aka kafa makarantar mata wadda za a je a karantar da tsabar ilimi. Ana son a samu gogaggun mata ne. Yanzu matsalar da ake fama da ita, babu mata gogaggu malamai, sai dai 'yan takife da 'yan acaba. Duk su ne kawai suka cika abubuwa da ishe sa malama ina hukuncin gaba sai su ce to ban sani ba, amma dai bai halatta ba. A kaji 'yan takife bata sani ba fa, amma kuma bai halatta ba. Kaji jahilci ya haifi ilimi. To shine aka ce yanzu in irin haka ta faru, ya sadu da kanwar matar shi kenan akan shubuha, shi ba da ganganye ba. In ma har da ganganci a ciki ta iya yiwa ita ce ta yi, ita ma kuma da za a kai ta kotu a ce to kin yi zina za a yi miki hukunci, sai ta kawo shubuha cewa ta take mafarki take yi, shikenan ta kuru. Domin dama hukunci na musulunci, da zaran an samu wani dan abu da mutum ya makale da shi, to shikenan sai ya zama hamzari. Saboda dama shari'ar musulunci ta zo ne ba dan ta kashe mutane ko ta musu bulala ba, ta zo ne dan ta tsoratar da su daina sabon Allah. Kai ne yasa ka sadu da kanwar matar ka yace a shi ya zo zai sadu da matar shi ne, shi bai ma san kanwar bace sai da safe. To ke kuma ya aka kika bari haka ya faru? Sai ta ce ita dama ta kan yi mafarkin wani namiji na zuwan mata, sai ta ji kamar wannan namiji ne. Dukkan su ba hukunci a kansu. To yanzu wannan yarinya ina hukuncin istibra'inta? Ina fatan kun gane inda muke son mu kai. Hukuncin istibra'inta, haka ko karuwa ko wadda aka yi mata fyaɗe ko makamantan haka, ya zo a cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda al-Imam Abu Dawud ya rawaito shi, hadisi sahihi. An fita masallaci sallar isha, wata mata ta sha kwana wani lungu, kawai sai wani ya buge ta ya fyaɗe ta, tana ihu gudunmawa ihu gudunmawa, sai wani sahabi ya taho da gudu ya kawo gudunmawa kenan, sai shi wancan kwarto ya gudu, sai ta kama wannan ta ci kwalashi a cikin duhu ne. Yi rantsuwar duniya, ya salati, duk zikirori aka ce karya ne, munafikin Allah. Aka kama shi aka ɗaure, lasar ta aka tara jama'a, o ashe dama wani mutumin banza ne, kaza kaza kaza, za a kashe shi. Ya haƙura, kaddara ta hau kan shi. Ashe shi wanda ya laifin ya zo kallo, sai ya auna anya da wanne laifin zan ji a gobe kiyama. Na yi laifi na gudu, an kama bawan Allah ya rantse an ƙi yarda da rantsuwar shi, a kama shi a kashe shi a gabana, anya ba zan iya ɗaukar laifin nan ba. Sai ce ya manzan Allah, wannan mutum bai da laifi, abin da ya faɗa gaskiya ne, gudunmawa ya kawo mata. Lokacin da na kubuce, ita kuma sai ta kama shi, jama'a sai suka yi sufa aka danke shi, ai sai ya tsaye da hukunci kan shi. Manzo Allah ya ce ku kyale su duk su tafi. Ya manzo Allah ya yi ikirari, ya ce ai ya tuban da ya kira za a kasafta mutanen Madina da ya ishe su, ku rabu da shi ya tafi, yake hukunci ya faɗi kan shi. To yanzu irin wannan matar da aka sadu da ita, kun ga ba son kanta bane, fyaɗe aka yi mata,
to yanzu irinta ya za ta yi istibra'i, to irinta ba a kiran nata idda, ba a kiran shi takaba, sai a kira shi istibra'i. Ya za a yi tabarrantar da mahaifarta cewa babu ɗa a cikinta na daga waccan fasikanci da ya faru, ko kuma karuwa ko kuma matar aure. To duk waɗannan hukunce-hukuncen su ne abubuwan da za mu tattauna. To gaskiyar al'amari, ingantacciyar magana, akwai wajabcin istibra'i akan waɗannan, saboda an samu wasu malamai daga cikin malamai na fiƙihu, na daga cikinsu akwai mazhabin ahnaf da shafi'iyya da al'imamu sufiyanu sauri, suna cewa ma gaba ɗaya in an yi zina ba a istibra'i, saboda babu wani dalili da ya ce a yi haka. To sayyidina abubakar ne siddiqu da umar su ma suna kan wannan ra'ayin, amma gaskiya ba daidai ba ne. Maganar da take daidai ita ce gaskiya akwai istibra'i akan irin waɗannan mata da suka samu kansu a wannan hali. To wannan istibra'i da suka samu kansu a ciki wajibi ne su yi shi, amma in za su yi jini nawa za su yi, a nan kuma sai malaman da suka ce za su yi istibra'in suka rabu. Wasu suka ce a za ta yi jini 3 ne, saboda ai za a yi kiyasinta ne akan mata aure. Wasu kuma suka ce za ta yi jini 1 ne, ai za a yi kiyasinta ne akan matar da ta yi hul'i, tun da dama ita akan kiyasi take. Domin matar da ta ce wa mijinta za ta bashi sadakin shi ya yadda ya sake ta, ita ba jini 3 take ba, jini 1 take. Haka nassin hadisi ya zo cikin sunan abi dauda da sunan tirmidhi da musnadul imam ahmad da isnadi sahihi. Mu kiyaye wannan. To ita wannan mata yanzu da ta zina ko kuma ta sadu ta wajen shubuha ko kai mata fyaɗe, yanzu a irin halinta shin za ta yi jini 3 ne a haɗa ta da hukuncin mata aure? A'a, saboda ita mata aure an ce ta yi jini 3 ne, saboda jini na 1 ya isa ya barrantar da mahaifata, amma sauran lokacin da za ta zauna jini na 2 da na 3 wannan wata dama ce aka bayar, wai ko mijin zai huce ya dawo da ita. Amma ba haka ba, jini 1 ya isa ya barrantar da mahaifarta. To don haka wannan tun da zina ba mata aure ba ce, jini 1 ya isa ya barrantar da mahaifarta. To a sa'ad da take zaman istibra'in nan, in karuwa ce, to yana da kyau ta nisanci gidan karuwan nan, domin kar ta sake afkawa wani ya zo ya yaudare ta, ta je gidansu ko gidan wani dattijo ko liman ko mai mutunci ta zauna. Wannan shi ya fi kamata. Idan mata aure ce ta yi zina, in ta zauna za ta yi istibra'i har ta gama istibra'in nan, mijinta ba zai kusance ta ba. Amma saɓanin yadda Hausawa ke cewa wai in mata aure ta yi zina wai aurenta ya mutu, wannan ƙarya ne. Aure bai mutu ba, sai dai ba za ta yadda mijinta ya sadu da ita ba har sai ta yi istibra'in jini 1. Na fata an gane. Waɗannan su ne hukunce-hukuncen. Don haka matar da ta yi zina, to jini 1 ne akan tarak ya ainihin isar mata insha Allah ta'ala. Waɗannan su ne bayanai waɗanda ainihin za su zo dangane da wannan matsalar. Amma